Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka wato tsohon kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfana da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka wato subscribing. Ka dana mana shi. To yana daga cikin watan fa'idodin suratul baƙara watan ayan nan mai girma cikin suratul baƙara watan ayatul kursiyu tana da matuƙar tasirin gaske. Akwai wani bawan Allah a shekaru aru-aru da suka gabata wanda yayi tafiya zuwa wani gari watan yana neman masauki ya kwana ya wuce yana cikin tafiya sai dare ya masa ya nemi masauki watan sai ya ga wani gida ba kowa a ciki sai ya tambaya ce me yasa wannan gidan haka ba kowa? Sai aka ce a'a wannan gida ai shaiɗanu ne suke ciki na aljanu da suke damun mutane shi yasa kowa ya gudu ba wanda yake kusantar gidan ma za su iya kashe mutane. To shi a bashi masauki a nan sai mutan gari suka ce a'a ya kamata ya zo ya samu masauki a cikin kowanne gida da yake buƙata wanda yake cikin mutane saboda watan kula da lafiyarsa saboda matsala na aljanu. Ya ce a'a shi tunda ma abun haka ne a nan yake so. To ya sauka a gidan cikin dare can kawai sai ya ga watan shaiɗanin aljani ya taho kansa. To da ya ga aljanin nan ya taho kansa cikin dare ne amma fuskar aljanin ta yi haske kaman wuta hakan nan ga kuma jikin shi wani kala. To yana ganin wannan aljanin sai ya fara karanta ayatul kursiyu yana karantawa to daga ya karanta sai shi ma aljanin ya karanta. Yana karanta sai aljanin ya karanta yana zuwa wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim sai ya ji aljanin bai maimaita ba. To ya ci gaba da maimaitawa wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim. Hasken ma gaba ɗaya ya ɓace sai ga aljanin ya ɓace gaba ɗaya. Garin Allah da ya waye ya je ya duba inda ya ga aljanin ya taho ya tsaya har ya ɓace sai ya ga gun gabaki ɗaya ya ga wata toka watan alamun aljanin ya ƙone aljanin. To wannan kaɗan kenan daga cikin tasirin ayatul kursiyu dangane da matsaloli na watan jinnu da kuma ƙona aljanu da izinin ubangiji. Yana daga cikin watan fa'idodin ayatul kursiyu wanda ya karanta ta watan adadin harafanta ƙafa 100. Yawwa ana karanta ayatul kursiyu ƙafa 100. To idan mutum ya karanta da safe Allah zai tsare shi daga dukkanin sharrin mutum, sharrin aljani, sharrin duk wani abu wanda zai tada masa hankali a duniyan nan insha Allahu ta'ala. Haka idan mutum ya karanta ta da daddare da izinin ubangiji maɗaukakin sarki. Haka nan ga wanda yake da wata buƙata yake neman biyan buƙata watan cikin dare mutum sai ya nisanci inda sautin mutane yake watan ya keɓance ya yi alwala ya yi nafila ya fuskanci alƙibla ya karanta watan ayatul kursiyu ƙafa 100 bayan ya gama ya roƙi buƙatarsa to insha Allahu ta'ala zai samu biyan buƙatarsa.